mita 99.5. Da sauro assalamu alaikum. Barkanmu da saduwa a cikin wannan shiri mai taken ilimi zamantakewa. A wannan mako za mu kawo muku kashi na 3 a ci gaba da shirinmu na ilimi zamantakewa wanda yake bayani akan ilimi musamman ma ilimin matasa maza da mata. Ni da sunana Kamilu Saminu zuwa ciki kuma tare da ni akwai abokiyar aiki Jamila Abdullahi Macika. Ba Jamila kin tashi lafiya? Lafiya lau malam Kamilu ya aiki. To aiki gashi mun fito bakin fama. To Allah ya ba mu sa'a. To amin malama Jamila. To matasa kamar yadda muke shaida muku tun a shirye-shiryenmu na baya cewa wannan shiri ilimi zamantakewa an tsara shi ne domin ku kuma domin ku zo ku bayyana ilimin da Allah ya baku domin nema kanku abin kalaci da kuma abubuwan dogaro da kai. Kuma wannan wata dama ce za ta ba wanda bai ilimin ba domin ya tashi tsaye domin shi ma ya je ya nemi ilimi kuma ya aiki da shi. Kamar da muka baku adireshin mu ta yanar gizo iri daban-daban. A yau wani matashi ya aiko mana da cewa yana bukatar mu bashi dama domin shi ma ya zo ya bayyana irin ilimin da Allah ya bashi da kuma yadda ya bi yake amfani da ilimin domin samun abin yi. To matashi da fatan ka zo lafiya. Lafiya alhamdulillah wa Kamilu. To me sunanka? Sunana Ashir Muhammad, na zo daga karamar hukumar Nasarawa unguwar Kawo. Da fatan dai matashi kai karatu. Alhamdulillah mun yi karatu gurgurdun yadda Allah ya bari. Kuma kana aiki da karatun? Ina aiki da karatun. To kun ji dai matashin da ya bakwance mu a cikin wannan shirin namu na ilimi zamantakewa kuma ya aiko mana ne ta lambobin da muka bayar da su da kuma adireshin mu na sada zumunci da kuma yanar gizo domin ku bayyana ra'ayoyinku da kuma sakonninku kuma za ku ji abin da wani matashi ke tafi da shi amma kafin lokacin bari na dan yi waiwaye kaɗan akan bayanin da na fara a shirin mu da ya gabata. Idan misali manta ba a shirin da ya gabata na fara bayani ne akan irin fasahar da Allah ya ba wa dan adam da yake amfani da ilimi gurin samar da abubuwan more rayuwa. Na fara bayani akan mota da kuma yadda ake tuki ka'idodi da makamantansu. A yau ma zan ɗora bayani akan haka. Sanin kowa ne mota tana ɗauke da abubuwa daban-daban wanda suke taimaka mata gurin tafiya kuma da bawa mai tuki dama domin kare rayuwarsa da kuma lafiyarsa da waɗanda ke gabansa da bayansa. Ku dubi yadda waɗanda suka ƙirƙiri mota suka yi mata madubai na kuɓi da kuma na tsakiya. Waɗannan madubai suna taimakawa sosai wurin bawa direba dama ya ga abubuwan da suke kwibinsa guda biyu da kuma abin da ke bayansa da kuma gabansa. To wannan madubi da aka yi shi domin kallon baya da gaba da kuma kwibi ba don ilimi ba da ba a same shi ba. Da a ce shi wanda ya kirkiro wannan motar bai je makaranta ba ko bai amfani da basira da Allah ya bashi ba kuma ya je ya zauna da bara gurbi waɗanda ba su iya komai ba to da bai zamanto cewar ya kai fasahar yin mota har yi mata madubi kuma dan adam ya amfani da ita gurin yin tafiye-tafiye ba. A da can kafin a samu wannan masu kirkira sun fara kirkiro wili ne wanda shine yana cewa za a iya samar da abu mai yin tafiya har ta kai ga cewa yau an samu mota. Daga wilin nan sun gane cewa yana da amfani gurin tura abu mai nauyi daga wannan guri zuwa wani guri sabanin a dauka aka ko akan dabbobi wanda hakan ta ba suka samar da amalanke har ta kai da cewa wannan amalanke amma da hikimar da za a yi mata inji a rufa ta a sama ta kujeru har a hau a tuka kuma a ɗibi kaya da mutane wanda ba don ilimi ba da ba a samu wannan ba. Ka duba ka ga cewar samar da mota ya samar da fagen ilimi daban-daban. Ka ɗauki kan titi an samar da dandoji wanda suke nuna cewar ka tsaya ko ka tafi. Wannan ya kawo raguwar hatsari da yawa akan manya-manyan hanyoyi da ƙanana na cikin birane. A da can kafin a samar da waɗannan dandoji masu bada hannu na tafiya ko tsayawa kowa tuki yake yadda ya ga dama. To amma yanzu ilimi ya sa a samar da dokar tuki akwai askarawa ko dogara suke kan titi masu nuna direba ga abin da zai yi nan gurin ya kamata ka tsaya ka ɗauki fasinja nan bai kamata ba. Me samar da wannan ilimi ne kafin a samu wannan kowanne direba mai ɗaukan fasinja tsayawa yake a inda ya ga dama ya tsaya iya fasinja wanda hakan kan iya kawo gurɓacewar al'umma da kuma lafiyarsu. Amma yanzu an samar da ilimi wanda yake nuna cewar ga yadda ya kamata mutum ya yi tuki ga yadda ya kamata mutum ya zauna ga yadda ya kamata mutum ya tsaya iya fasinja. Wannan ya taimaka sosai. Haka kuma shi kansa injin da aka samu mota ba hakan nan aka yi shi ba. Ƙarafa ne da robobi da makamantansu masu kirkira suka yi amfani da iliminsu da fasahar da Allah ya ba su suka samar da injin mota wanda shine yake jan wannan karfen kato har ya tafi yana gudu. Haka kuma samar mata da tayoyi a cikin tayan nan akwai tube wata kuma babu tube iska kawai ake sa mata ta yi aiki. Tube din nan kuma ana sa masa iska. Ita wannan iska din ba wai haka ake sa ta kai tsaye ba ilimi
ya nuna cewar ga iya adadin da ake so a sawa wannan tip din iska domin mu tafi da shi daidai inda ake bukata. In ka sa yi kadan zaka ji motar ta baka matsala, in ma yi yawa mota ta ko ba da matsala. To ga ashe dole ne sai an yi amfani da ilimi, in kuma yin ilimin sai an zo an yi amfani da fasaha an hada domin samar da abin da ake bukata. A nan gurin abin da ke muku bayani matasa, su waɗanda masu ilimin kirkira din nan ba da sun je makaranta ba kuma sun yi amfani da ilimin ba, da a ce sun biya wa shawarar bara gurbi da gurbata gari sun zauna a cikin unguwanni ba sa komai, da yau ba su kai ga wannan kirkira da ta zama cewa ta gama duniya ba. Babu ina zaka je a fadin duniya ka tarar babu mota. Samar da mota ya samar sana'o'i iri daban-daban. To bari kuma na wayi abokiyar aiki na domin jin bayanin ta akan muhimmancin ilimin 'ya'ya mata. Malama Jamila gare ki. To Malam Kamilu, shi dai ilimin 'ya'ya mata wani abu ne mai matukar muhimmanci, musamman in na bada misali da ni kaina. Ba dan nayi ilimi yanzu ba, da ba zan tsinci kaina a wannan yanayi da nake ciki na bada gudunmawa ta ba ga wannan shiri mai taken suna ilimi zamantakewa. In ka duba ilimin 'ya'ya mata musamman in ya fara ga ƙauyuka, 'ya'ya mata yanzu sun kasance ba sa zuwa makaranta sai dai talla, sai zaman gida. In ka duba yanzu 'ya'ya da suke zaune a gida ba sa karatu, ka duba waɗanda suke da ilimi akwai bambanci. Su kansu yanzu maza ba sa son su auri macen da bata da ilimi, domin in suka auri mai ilimi tana ba da gudunmuwa sosai musamman ga bangaren kula da gida, aikin gida, abinci, kula da yara in sun dawo makaranta. Hatta yara in sun dawo makaranta in an ba su homework, matar da take gida inda tana da ilimi ita za ta kula da homework din yara ta koya musu su yi karatu. Sannan kuma in tana da ilimi tana da abin yi, zaka ga tana taimakawa mai gidan bangaren kudin makarantar yara da bangaren abin da ya manta bai siyo ba a gida. Saboda haka ilimin mace yana da muhimmanci kwarai. In kuka duba ta bangaren in ciwo ya sami yara, mai gida baya nan, matar gida ta take fara kawo agajin gaggawa wanda ake kira first aid. Wato za ta ba wa yaro kulawa, za ta duba shi ta bashi magani kafin ma a kai shi zuwa ga likita. Haka za ku duba ku gane cewa za ta iya duba mai gidanta shi kanshi in ba shi da lafiya in tana da ilimi. Wannan zai ba ku damar gane cewa ilimin mace yana da muhimmanci. Ko a yara idan ka duba in dai har za ka ga yaro ya fito tsab-tsab tare da wanka da kayan shi tsab-tsab da takalman shi, to in ka duba ka ga uwar shi musamman mai ilimi ce. Amma in ka ga yaro yana yawo a lalace, in ka duba za ka ga maman shi bata da ilimi, kuma shi ma ba a sa shi a makaranta ba bare ya san yadda zai kula da kanshi ya kuma tsaftace jikinsa musamman wajen ci abinci, wanda ya zama wajibi in yaro zai ci abinci ya wanke hannu. Haka yake Jamila, an gaishe ki. Babu shakka ilimi ya taimakawa 'ya'ya mata wurin zamantakewa auren su. To kamar da ga muku tun a farkon shirin cewar a yau shirin namu na ilimi zamantakewa ya karɓi bakoncin wani matashi wani bai da muku sunansa Ashiru Chamo. Malam Ashiru, matasa sun shirya domin jin yadda kai amfani da iliminka wurin dogaro da kai. Salamu alaikum. Kamar yadda na faɗa a baya cewar na yi karatun NCE. Bayan na kammala NCE ina sai na lura cewar ayyuka sun yi karanci, gwamnati ma wani bangaren bata ya cika. Sai na kokarin na gujewa zaman banza, na ɗauki sana'a na ɗora wa kaina. Yadda na faɗa a baya ina aikin ɗaukar hoto, wani sa'in ma ba ni da aiki zan ɗauki kyamara na a babur na shiga gari, da na ga ɗan fulawa ta burge ni ko ɗan wani abu zan tsaya na ɗauka na je studio in zauna in gyara in printing. In na gama in samu masu sai da hoto irin na bakin hanya na kai musu mai ciniki da su in ba su a sayar da su. A haka kamar yadda na tuna recently na kwanan nan wani hoton tsuntsaye da na ɗauka wanda na sayar da shi a kan titin gidan gwamna, abinda na sayar da shi naira 20,000. Kaga wannan na guje mai zaman banza da baragurbin abokanai na anguwa, yadda na bawa kaina sana'a da kaina ba tare da na dogara da aikin gwamnati ba, ko kuma in je ina dan maula dan Allah malam ban da kaza taimaka min. Na yi amfani da ilimin da Allah ya bani, sannan kuma da basirar da Allah nan ma ya bani na gurin presenting din abubuwa da kaina. To Malam Chamo, baka ganin cewar wasu a cikin masana'arka hakan nan ma sukan je gurin yin tarurruka su dauki hotuna daga ba su kai wa waɗannan manyan baki a ba su lada. Kana irin wannan hikima da amfani da ilimin ka? Ina irin wannan abubuwan. Kamar ina zuwa kamar gidan taro haka zan duba naga ana wasa kamar inda ake kamar irin da ake kara wa juna sani haka, inda na ji labari ina sauraron rediyo akai kamar yadda na saurari wannan shirin, da na ji labarin za a yi wani dan taro a wajen kara wa juna sani
zan je gurin na gano ma ba san mutum ba na samo ina ne suke da ofishinsu na ɗaukan musu hotuna na je studio na gyara su sannan in zo in samu shugaban gurin ko wanda da yake da alaka da wani ya mun tsani zuwa ga shugaban gurin na bashi wannan hotunan. A nan za ka ga muna ciniki har ma ya zamto ana karɓar lambar wayata to in muna da aiki kaza dan Allah za mu neme ka ka zo kai mana har ayyukan suka zo suna dan mun yawa ne ma na dan samu mataimaka na dan bude wasu ma wasu dan su samu na tafi wannan wancan shi ma ya tafi wannan shi ma wannan ya tafi wannan. To Tamo za ga cewar kun gama karatu da abokanka irin wannan kwasa ka karanta na computer science shin su ma suna sana'a ko ba sa yi? Wasu suna sana'a wasu kuma gaskiya ba sa sana'a kuma wallahi ba sa sana'a nan gaskiya rayuwarsu da tamu akwai bambanci tunda mun haɗu da su wani zaka ji ya ce kai mu gaya har yanzu fa ba harka za mu dan dauka mu yaga masa wani kuma muga a'a muka dai alhamdulillah ya aiki ina wuri kaza kana guri kaza ai ban kwana cikin nishadi da yanzu a cikin wanda muka karatu akwai masu motoci amma akwai kamar mu da muka tsaya din haka muna da baburan mu dai na hawa ba za mu ce ba mu da abin hawa ba. Wato ka rike sana'a kenan. Ana rike sana'a alhamdulillah. Ilimin ka shi baka sana'a. Ilimi na shi ya bani sana'a. Ba mai kira ka matasa dan su tashi su nemi ilimi su kuma gujewa miyagun abokai. To kira ga ƴan uwana matasa shine su bar zaman kan hanya zaman abokanai marasa tarbiyya wanda su kansu ilimin ma bai ishe su balle su ba wai. Ko ya kake da ilimin ka Allah zai baka ɗan idea da zaka kai ma producing na wani abu kai ma ka samu saboda kai ina kiran ga jama'a cewar dogara ga wai gwamnati ko wani ba shi bane ka fita ka dogara da kanka shine bayani. To mun ba ko mun gode me ma sunanka? Sunana Ashir Muhammad wanda aka fi sani da Ashir Chamu. Ashir Chamu muna godiya kuma da fatan zaka sauka lafiya. Matasa ku ni dan uwan ku matashi Malam Ashir Chamu wanda ya shigo ya bayyana irin fasaha da Allah ya bashi kuma musamman da ya amfani da ilimin da ya je ya karanta ta harkar kwamfuta kuma ya samu kansa sana'a ba dan ya ilimi ba da tuni ina nan yana yawo a gefen titi gurin yin bara da ko maula. Wannan shiri da idan ku aka yi domin nema muku sana'a da kuma tashi ku amfani da ilimin da Allah ya baku. Muna kira ga 'yan uwa matasa da sauran masu sauraro za ku iya samun mu ta shafukan sada zumunci kamar haka. Ku yi likin ɗinmu a shafin Facebook ilimi zamantakewa ko @ilimi zamantakewa a shafin Twitter. Za kuma ku iya samun mu a shafin YouTube ilimi zamantakewa. Haka kuma za ku iya saduwa da mu a WhatsApp a lamba kamar haka 0800 98 43 84 88 wato 0800 98 43 84 88. Kuma za ku iya aiko da sakonninku ta wannan lamba ba kira ake ba. Don bayyana ra'ayoyinku za ku iya samun mu a email a ilimizamantakewa@gmail.com. Ga masu amfani da Mac za ku iya sauraron mu a Ilimi Zamantakewa iTunes. Domin sauraron mu kai tsaye ta yanar gizo sai ku same mu a freedomradio.nig.com ko kuma ku saurare mu a www.dandalintallafawamatasa.ning.com ko a www.itmm-iyantama.com. Kuma daga tafiyarka ba ka yi ta a kanka a kan doka. In an bincike ka a rayuwa ba za a ga gyara ba. Ba za a ga gyara ba, ba za a ga badina ba. Ilimi zama ta kewa, mabudin rayuwa. Ilimi zama ta kewa, hasken rayuwar kowa. In ba ilimi ba dan adam ba za ya ji daɗi ba. Ilimi zama ta kewa, hasken rayuwar kowa. In ba ilimi ba dan adam ba za. Wannan shiri na ilimi zamantakewa da ni Kamilu Saminu zuwa ciki nake gabatarwa da taimakon abokiyar aiki Jamila Abdullahi Macika. Kamfanin Iyantama Multimedia da ke kan titin Sharaɗa Kano su ne suka shirya, suka tsara, suka kuma ɗauki nauyin kawo muku. Ilimi zamantakewa. Mu haɗu a mako na gaba. Ka gane da ka ayin kanka, ba jahilci balle ka gane kanka zuriyarka. Kuma za ka kiyaye shawarar bara wani bisa afakaka. Kuma daga tafiyarka ba ka yi ta a kanka a kan doka. In an bincike ka a rayuwa ba za a ga gyara ba. Ba za a ga gyara ba.
mita 99.5. Freedom Radio.